yana daga cikin abin da ya hana mu gyaran ƙasanmu. Saboda kowa inda za ka ba mutum dama awa guda ka ce jawabi akan matsalolin ƙasan, zai gama ne bayani akan wasu banda shi ba matsala bane a ƙasan, da su wane ne matsala. To shi ma wancan mai matsalan in ka ba shi dama shi ma ya bayani akan matsalan ƙasan, shi ma banda shi. Saboda haka dukkan mun nan taron mu kowa ba matsalan kasan bane, su wane ne matsalan kasan. Abin da ya hana mu gyara kasar kuma za ta gyaru ne lokacin da na yadda bangare na abin da yake gudana ba daidai ba in ji tsoron Allah in gyara. Abin da yake bangaren ka ba daidai ba ka ji tsoron Allah ka gyara. Shi yasa in mutum zai maka surutu akan kasa ta lalace, ya maka alayin su. Likitoci su maka magana akan matsalolin su likitoci su ji tsoron Allah. Lecturer su faɗi abin da su bangaren su ya lalace da hannun su ji tsoron Allah. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah a layinsu, makanikai su ji tsoron Allah a layinsu, kowa ɓangaren su gyara sai ƙasa ta zauna lafiya. Amma matukar kace su wane ne da matsala, to ku layinku ba. Kowa ya ji tsoron Allah, sai mu gyara kayan mu gudu tare, mu tsira tare. Amma kowa shi bai yadda shi matsalan ƙasan ba ne, su wane ne masu matsala. Su wane ne masu matsala. Sati da ya wuce marayun da muka tsara ɗiba a Darus Sa'ada, wadda za mu ɗauki nauyin karatunsu, tsarin da aka yi da tantancewa da sauransu duka da sauransu, sai da muka kama an saɗaɗo da masu iyaye a cikinsu. Malam Murtala, masu iyaye ne an saɗaɗo da su an sa su a ciki. Haka muke. Allah ya samu dace.